Me yake damun ki haka? Dukkin bikin je me kin lallace haka? Wallahi ba farin ciki mu bane mu ganki a cikin damuwa ba mu miki maganin ta ba. Disyo. Chance! Ina fatan kun zama ready. Yes, sir! Oyoyo yaya. Ya fa zama dole ka fito ka faɗa duniya gaskiya cewa ko kai ne ko ba kai bane ba wannan ya zama dole. Ba wata gaskiya nan zuwa fito ga musu. Ba za a faɗa din ba. Ba za a fito a ga musu abin da yake. Waye Makashin? A true life story started with a person who need to help people in any way. Waye Makashin? Ai babu abin da ma babu a cikin wannan lamarin. Tun daga kawai shi fa idan Allah ya dauke ki ko ya dauke ka ya dauka kaka ya rufa ma asiri to shikenan shi talaka ta zama abokin fada. Waye Makashin? Don't describe a man no matter know who he is. A poor man and a rich man, all they come from Allah subhanahu wa ta'ala, and nobody knows where he is. Waye Makashin? Ban yare sama na. Ya ba zai kace ba, kullum magana daya. Waye Makashin? Waye Makashin? Starring Ibrahim Abdullahi Attajiri, Ali Hussein, Saudat Amit, Suleiman Mamas Sheka, Mami Jibrin, Rahama Muhammad, and others. Waye Makashin?